Ke me ya haɗa ki me ya kawo ki gudu? Kai sorry. Pick up action. Faduwa zan yi. Okay. Action. Ke? Wannan me kai sorry. Me kawo nan gudu? Pick up action. Me kawo nan kofar gidan nan? Waje na suka zo. Kin san suwaye su? Dan Alhaji ne. Ko dan gafaka ne me ya kawo su kofar gidan? Kai kan na ƙara ganin ku a kofar gidan nan. Zai samu maka aiki. Wannan suwaye? Pick up action. Kake taba yin da. Waje na suka zo. Ban gane wani suka zo me. Saki su wannan suwaye zaka saki. Ke? Dan yi baya. Pick up action. Wannan suwaye? Waje na suka zo. Kamar ya wani suke su kin san suwaye su? Zance ya zo faɗan Alhaji ne. Ko dan gafaka ne. Zai samu. Pick up. Muje. Zai sama maka aiki. Ki daina dariya fuskan ki ya dan Alhaji ki saki dan Alhaji. Fuskan ki ya Pick up action. Dan Alhaji ne fa. Ko dan gafaka ne. Hawa ba Zai Allah. sama maka An aiki. bana so. Wai ya ana ne maka Kan da ƙara ganin ki. Ina wani. Pick up action. Da inda yake. To pick up action. Dan Alhaji kai ne. wallahi mu ne na ji gan mu nan. Ina wani. Wallahi alhamdulillah. Ni kace dan Alhaji dai ne muka yi na wuni ne kawai ba yau an baki direct. Kin gane ki ko? Kina ce da sai kuma pick up. Pick up action. Kai, Yaya. Gashi. a shi ne wannan? Shikenan ba damuwa. Shikenan ba damuwa kamar zai shiga da Allah idan ba za ka Zan mai maganan ma kai. Record action. Shikenan ba damuwa. Amma da Allah in ba za ka samu damuwa ba. Allah sorry. Director. Idan ba za ka samu damuwa da Allah za ka iya turo min ita saboda mai gana ta ƙarshe. Pick up action. Gaskiya ba bukatar haka. Maganar da na gaya ma guda ɗaya ita ce ne. Amma ka san cewar hakan kamar zai taɓa mu zuciya ya. Director. Pick up action to ko baban mai idan ya zo zai iya abin da na gaya ma shi zai faɗa ba. Amma zan so a ce kafin ya shiga ciki ka yi kokari ka kiyaye da abin da kawai. Pick up action. Ai ko baban mu abin da na gaya maka idan ya zo shi zai gaya ma amma zan yi kokari da so ka kiyaye kafin hakan ta faru. Shikenan ba damuwa. Nagode. Action Yakubu. An haifi gaishe shi mana. Ba bukatar haka. Ai mun gaisa.